kallo ba zai yi a gane ba, da nema ba zai yi a samu ba, kamar ni kamar ba ni ne ba, ciwon haruwa yau ban warke ba, mai tsira Allah da amincinka, ga sarki da ya shiga fadarka, magajin yabo da kirarinka, ka sa alihi a sabunka, batula uwa ga halitta ce, a komai akwai ta kutantance, a komai akwai ta kutantance, faɗin Salma mukama ce, Maulana Tijani Sharifi ne, jinin Fadima da Aliyu ne, cikin auliya imami ne, ko da ba a san haka hukun ne, idan babu gausi ina azali, a hannunsa ummata danka ne, cikin lamuninsa ya nuna ni, a kan shehu sai da yanka ni, akwai gibiri ma a harshe na, akwai gibiri ma a ruhina, akwai gibiri ma a aikina, na ce dukkaninku ku zazzauna, mu kai hankalinmu gaban oga, assalamun alaika uban zuga, ina so da kanka kaban ganga, in doka wa kaunu ta bari yanga, a gonar gyaɗarka akwai bara, amma sai ga wanda ya sa lura, a komai akwai kabanu zahara, ka ce dukkaninsu su saurara, habibi fitarka ta Allah ce, da kallon ka kauni ta ɗimauce, mayafin jikin kaulaya ce, dubai kin yabanka ya kurmance, Allah ya nufe ka da mulkinsa, akwai tambarinka a fadarsa, muna son ka dole mu numfasa, a shaninka babu batun wasa, Amadiyar wasan ka ibada ne, karatu gaban ka hisabi ne, faɗin matsayin ka shari'a ne, fana'i cikin ka hakika ne, rijalan gidanka hijabi ne, muridan gabanka hijabi ne, madinar ka kanta hijabi ne, kawai an nufe mu da rama ne, Amadu babu ɗan da ya gane ka, da buyar ka shehu ya nuna ka, har yau babu wanda ya auna ka, a haka za a ganka a kyale ka, kana ba mutum ba mu furta ba, kana kai mutum ba mu motsa ba, halittu ba za su fahimta ba, na ce ba za ku fahimta ba, in ka kyale shehu ina zaka, kai nazari cikin bashariyarka, Amadi ne yake tasirifinka, ka sa hankalinka kamar hauka, muna son tsayarwa a koyaushe, cikin zuciyarmu yanan nashe, rike na kuna mu a koyaushe, ba a gane faru bare karshe, yana ba mu dole mu gode mai, yana kai mu dole mu duka mai,
asara mai rubutun da baya gogewa, karatun da ba a canjawa. In ka gane naka ka bannawa, a kan sheyi zan iya canjawa. Ina ma a bani mukamin kun ya kun gane yadda maza ke sun a kan sheyi zan iya sallama na mu koma gurin da ya zarce nan. Giyar san da yarwa akwai maye, ku dawo ku tambayi sufaye, wane ne shigarsa ta koraye, Amadu ne ku ɗaɗɗaga hannaye. Akwai san na yarwa a ruhin nan, iyaka abin da na sani kenan. In ka ƙaryata ni shi kenan, abin za ya tabbata har wancan. Ƙaunata da shehu ibada ne, komai na yi a kansa misali ne. Maza na ce ku bayi mutane, kawai ni fito yi muradi ne. Matacce ba zai iya aiki ba, da raina ba zan gina motsa ba, halina ba zai yi na canja ba. Ina nan da so ban sauya ba, ni na san ba za na ji kunya ba. Nisan shehi bai taɓa faɗi ba, garina ba zai kiya waye ba. Amadu ne abin da na sa a gaba, a raina akwai abu tun rannan, da na ji su sai na ji ba nan. Allah ya sani kafin wannan, ban taɓa jin kamar sa ba sa'an nan. Amadu dan Imamu Aliyunka, Amadu dan isar Zahra'unka, Amadu dan Sadiku sahabunka, kamun lamuninka da harshenka. Ina so a sanni da aikina, da an gani to a tuno nana. Amadu yarwa a tsarkake harshe na, dan abban zai cula muradina. Amadu dan isar majazufinka, sharbu shehu buyar siffarka, dan kaudar da yayi wa iyalinka, kamun fatahi da fituyinka. Amadu yarwa ga fadimiyarka, Amadu yarwa ga fadimiyarka, Amadu yarwa ga fadimiyarka, kamar lamuni daga taskarka. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah